so uku gwamnan Kano yana sa na bincike da Gawuna 3 times so uku ka bincike Dr. Gawuna shi sa da yazo ɗaya da shi takara sai nake dariya kuma da ya kalle shi na kalle shi wai ka kalle wannan mutane wai ba su da nagarta zagi yake wa yake zagi kansa yake zagi to amma mu yi bincike uku nan masu alaka da me akwai na farko bincike na Ministry of Agric kuma abin da zai faru akwai wani wanda ka bincike Gawuna ya ba daga gidan aka bugo daga cikin gida aka fito da intelligence aka turo da suka kawo kara commission kuma da muka zo muka bincika abin da zai baka mamaki ana cikin yin bincike da sai na ga jaridu su fara dauka ana binciken deputy governor sai da na ba da statement na ce ba deputy governor muke bincike muna binciken Ministry of Agric alhaji ba cinye ba kaba baya wannan na gona sai me kuma yawa sai kuma wata magana ta wannan gurin ya sunan shi farm center akwai farm center in ka tafi Tarauni akwai wani gida farm center gidan gona ne abokan da suke kalle akwai bambanci tsakanin kadarar gwamnati da fili gwamna yana da yanci da zai bada fili amma kadarar